yanzu ba yara suna cewa za su yi zanga-zanga ba, za su kwato 'yancinsu ko to gashi nan aje a ci gaba da yi, aje a yi. Malamanku sun gaya muku cewa ku ba su isa ba, kun ce za ku bugo su akan mumbari, kun zazzage kun ce an ba su kuɗi, an ce kaza an yi kaza an yi kaza, duk abin da suka yi yadda malamai ke shan wahala Allah dai saka masa alkhairi, kawai Allah sai ya biya su. Su duk masu zanga-zangar nan fa inda za ka ji abin da ake badakalarsu a tsakanin su ta rayuwa za ka sha mamaki al'amuran nan. Amma malaman nan sun ta karkare, wallahi ni dai a tunanina da yawansu malaman in ma akwai wani ban sani ba wanda aka ce an bribing din shi don yi wani abin, sun yi fatawa ne akan bisa ilimi cewa suna ganin ga maslahar abin nan, ba son zuciya suka yi ba, ba kuma don kuɗi, ko an ba su kuɗi ba don wannan kuɗin suka yi wannan magana ba. Wallahi zaton da muke masu kenan, kuma shine abin da ke faruwa. Amma saboda matsaloli, saboda irin zaluncin da ƙasar ta tsanci kanta a cikin azzalimai, ta bakin Malam Albani ya sa mutane ba sa gane yaren hankali. Yanzu rashin hankali ake so a yi gaba ɗaya. Abin da muke gudu shine, na ji wasu malaman suna cewa ai rikicin wannan zanga-zanga ɗin, ai tun da demokuraɗiyya ma bata halasta ba, to me yasa ba a ce demokuraɗiyya bata halasta ba, ake cewa zanga-zanga bata halasta, wanda a cikin demokuraɗiyya ta halasta. Kaga masu faɗin wannan maganar sun samu rudani a cikin ƙa'idoji na ilimin usul fiqh da qadar fiqhiyya da usul siyasa, sun samu rudani duka a cikin wannan babubuka din. Ai ban san akwai wani malami a Najeriya da ya ce demokuraɗiyya halasta bace. Ni dai ban sani wanda ce jama'a ku je ku yi demokuraɗiyya domin halas ce ko don wajibi ce ko musahabi. Duk ana yin ta da malamin sunanta a menene a babun al-masalih da al-mafasid, a babun da ake kenan al-masalih da al-mafasid. Yanzu mu ce ku duk jama'a ku daina kar ku shiga wata fati ko ɗaya, idan muka ba ku wannan fatawa gaba ɗaya, masu ba ku fatawa gaba ɗaya, za a fasa yi? Tambaya nake ku malamai da ku kuma yara da kuke annabi, za a fasa yin demokuraɗiyya dan malamai sun ce kar a yi? A halin da ake cikin yanzu a Najeriya za a fasa yi? Sai ka ce duka, to mai bambancin kawai da Boko Haram shine cewa ba a ɗauki makami ba. Sai suka ce duk adainin siyasa, duk mutanen kiki sai da shi kenan, idan suka faɗi cewa kar a yi gaba ɗaya, tambayar da muke akan ku masu zanga-zanga da ku malaman da kuke ɗaro na magana gindi, shin za ku yi biyayya ku ƙin siyasar? Kun gane tambayar? Sai malaman suka ce wanda kuka fi zagi in Dr. Sani Lemu, irin su wanda suka ba da fatawa akan wannan abin, sai suka ce ku daina yin siyasar tsakaninku da Allah, suka ce haramun ce kar ku yi demokuraɗiyya, za ku daina? Za ku fita ba za ku yi ba? Ashe ƙarya kuke, yaudara ce kawai, maganar banza ce. To kaddara sai kuka yi masu biya duk kuka daina gaba ɗaya, sai a daina ita siyasar a Najeriya, a daina demokuraɗiyya din? To dan an ci gaba ku an cire ku a ciki, suwaye za su gaba da yi? Suwaye za su gaba da yi? Mutanen banza ko mutanen kirki? Ku mutanen kirki din da ko ji maganar malamai duk kun je jikin ku koma gefe, suwaye za su gaba da yin demokradiyya kenan? In sun yi me za su hukunta akan ku kenan? Me za su hukunta? Za su hukunta abin kirki akan koko sharri, mafi sharrin da kuke ciki a ciki? Ina fata mun fahimci wannan abun. So matsalar ba maganar lura ba ce, maganar kallon masalih da mafasid ne malamai suka kalla, kuma fito da malaman duniya suka bari kenan. Ku daina zagin malaman Najeriya. Abu ma ta kai shi karsu mata yana za a kamo maganar, wallahi tallahi ba abu ne da aka yi a ginin son zuciya akan abin nan ba. Cewa ku je ku shiga shine yanzu in aka shiga akwai naku a waje, nakan na wajen ma ya aka kare, nakan na wajen ya aka kare da wannan rayuwar. Mu mun zauna auren da ba nan arewa, mun ga irin yadda ake faruwa. Idan wani wanda ba naka bai samu dama, zai nuna maka dalil in yithqafukum yakun lakum a'da'an, wallahi da sun samu dama za su gaya muku. Ba kwa ganin Obasanjo da ya samu dama me yi?
Goodluck da ya samu dama me yayi? Ina fatan fahimci wannan abin. Yakubu ga wanda ya samu dama me yayi shi ma? Duk ba sai attempt na abin da yake suke bukata na su gallaza mana ba. Ina fatan fahimta. To kada duk malaman kun ce ku bari, duk kun cire kun koma gefe, kun koma kun samu gonaki da shanu kuna ta kiwo shikenan, kuma kasar da kuke ci ba ku da iko akan ta, shikenan sai a ce kiwon ma haramun ne, sai a ce nomawa sai kun ga biyan diya, sai kun biya kaza kaza, ba sojoji a cikin ku, babu yan sanda a cikin ku, babu kaza babu kaza. To malam wallahi ku mutunta malaman ku, suna iya yin su wallahi suna, ban ce ba gurbatattu a ciki ba, wallahi gurbatattu akwai da yawa, amma akan wannan matsalar sun kalla maku maslaha ne da mafsada. Ina fatan fahimta. Don haka cewa a demokuraɗiyya haramun ce, kaji kai mai cewa demokuraɗiyya haramun ce, an shiga ne akan babu maslaha da mafsada. Na tabbata ba wanda ya kasa gane cewa maslahar mutanenmu su shiga a rage ɓannar, karka cewa ba a rage ɓanna ba, don ba ciki kake bane shi yasa watakila. Karka ce kuma wanda suke ciki namu ɗin ba azzalumai da su ake zaluncin, amma akwai inda aka je dole sai kuma a tsaya, akwai inda ake su turje ba zai yiwu ba, wanda in ba su hakan ba ta samu ba. Ina fata mun fahimci wani abu. To maganar zanga-zanga, na'am a demokradiyya halas ce da kuma zanga-zanga, ina fatan fahimta. Yanzu wannan gwamnatocin ba ta musulunci ba ce, da haka ni ba zan ce zanga-zanga a mulkin demokradiyya haramun ba ne, ina fatan fahimta. Sai dai mu kalli abin, domin kuskure ne wanda suke cewa ai yi wa shugabanni zanga-zanga haramun, ba irin wannan shugabannin ake magana ba dama. Ina fatan fahimta, yin zanga-zanga ga shugabanni wa'annan ana tafiya ne game da Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Minhaj Sunnah Nabawiyya, shine bisa maslaha da mafsada da aka tsinci kai da su kawai. Ina fatan fahimta. To amma abin da ake magana na zanga-zanga ita in ta halarsa, mu musulmi da mu 'yan arewa menene sakamakon da a samu a cikin wannan lamari din? Me sakamakon da ta bayar? An yi ta a wasu kasashen mun gani, mun ga sakamakon da ta bayar na bore da aka yi, mun ga bata bada sakamako. Sannan shirin wannan zanga-zanga din, mu ɗauka zanga-zangan da aka yi wadda da shugaban da tsari a Misra sun samu mafita ne a cikin rayuwarsu, ba iyaka sun cire Mubarak ba, sai aka samu wani canji a cikinsu. Abin da ba shi suka samu ba, wanda aka samu a Siriya ga nan har yanzu zubar da jini ake yi, wanda aka samu a Libya da aka samu zanga-zanga, yara suka ce wai su masu hankali, manya na ce masa suna cewa su sun isa. Me ya faru? ka je ka tada Libya da tarwatse, wannan da wannan ba wannan ba shugaban ba shi da wannan ba shugaba, duk ga tanan kaci kuci kasar. Wanda suka hada zanga-zangar aka kashe Gaddafin suna can suna ta tatsar arzikin kuma a gefe, saboda mu ba mu da hankali. Kawai sai wani baka ya buɗe makamai sai ya miƙa maka ya ce ka kashe wani, ya zalunce ka, kai ka zama kai ne kaza. Ɗan Afirka ballantana ɗan Najeriya, kuna ganin danginmu ne ga sanin Fulani, an ƙwace musu shanu, an ba su bindiga, an ƙwace musu shanu. Mutumin da yake da saniya tana da tarihi na shekara 500 ko 1000 a gidansa, arziki ne akwai wannan abun, an raba shi an ba shi bindiga, an ce ai bata lokaci kake, ka je ka kama suwa ne ka kashe wani. Sai ka ji mutum ya ce ya kashe mutum 20. Ya za ka yi da jinin mutum ɗaya ba mutum 20 ba? Jinin mutum ɗaya ba mutum 20 ba, ya za ka yi da kiran alƙiyama? Saboda rashin hankali an ɗauka ba ka kan gun kaddara ba, ka dawo birni in faskare za ka yi, in turun baro za ka yi, ka sami za ka rayu. Ya aka yi ma muka bari aka kwashe masa shanu, aka cinye masa labi da burtali, ya aka yi wani abubuwa ɗin? Ba haka kurin shi kenan sai mu bari wasu ziga mu, bayan mun gani a wajen waɗansu ga abin da ya faru, a ziga mu, a zo mu ma mu zama irin Libya, mu zama irin Iraki. Haka ba aka yi Iraki ba, gani ga ta kasa zama abin nan fa. Ga Sudan nan, ga kasashe misali duk ana da su. To in ka dawo wannan abin, wannan misali na waje kenan. Mu kuma a nan wajen da ake cewa za a zanga-zanga din, zanga-zanga fa sai da malamai suka fara cewa wai waye shugaban zanga-zanga, me aka shirya akai,
sannan ne aka je aka rarrabo waɗansu babuwa suka ce su ne shugabannin fa. Me za a cimma, ya za a cimma wannan abin? Idan gwamnati na so ta yi magana da 'yan zanga-zanga, da wa za ta yi magana? Za ta cikin 'yan zanga-zanga ta ɗebo su kuna ku yi magana? Abin tambaya ne ko ba haka ba? Da wa za a yarjejeniyar? Muradin 'yan arewa ko muradin 'yan kudu ko muradin ya za a cin masu ɗin? Ha ba ya kamata mutane su tunani mana. Ya aka abin ya zama ya kama cin wuta haka nan? Ya kamata mutane su tunani wannan abu. Sannan duk ajanda da su 'yan kudu suka lissafa na zanga-zanga babu abin da shafi 'yan arewa. Shine abin da ya fi dama yawon shine harkar tsaro. Sai daga bayan da suka ji an akan cewa shine sannan suka zo suka sa ta ita ma harkar tsaro, amma a can ƙasa ita ma ba ita ce first priority ba. Mu kuma arewa mu da abin da muke da dama matsala akan shi shine abin da matsalar tsaro ita fita damun mu. Ina fata mun fahimci wannan abu. Sannan in an ce an fito zanga-zangan nan, an zo an fara yin zanga-zanga tun nawa ku kanku wanda za ku zalunta guda za a ci zalunta a cikin wannan abu. Na farko za a rufe shaguna, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, wasu abubuwa, abinci, wane ne, duk abubuwa sai sun tashi akan wannan sakamakon wannan abin zanga-zanga. Kwana 10 fa aka ce za a yi ko? To in aka gama kwana 10 ba a gama ba, ya za a yi kenan kuma? Idan sauƙi bai zo ba, tunda kuna ganin ƙarfinku ne zai kawo muku. Kun raina abin da malamai ke gaya muku cewa ku koma ga Allah maɗaukakin sarki, kuma abu matakai na ganin cewa an canza. Kuma ku fito zaɓe, tunda kuna da kishin yankinku, kuna da kishin jama'arku. Alhamdulillah matasa abin alfahari ne a ga suna da kishin kansu, suna da kishin al'ummarsu da yankinsu. Abin jin daɗi ne wannan abin. To amma da faɗa da hayaniya ba zai kawo abin nan ɗin ba. Jagwala abin zai yi. Sai ku zauna ku tsara cewa to shikenan, kamar kuka fara cewa matasa su fito harkar siyasa, za a zama suna ruwa da tsaki, amma ku zama da jagorancin masu shekaru da hankali ilimi a cikinku. Ina fatan fahimta. Wani ka fito mana gwamna, za mu bala din samari, kai ne za ka tsaya gwamna. In ya zama gwamna sai yana cewa ya ba da kyakkyawan misali mu gani. Wani ka fito sanata, mun gaji da wannan sanatocin, mun gaji da wannan ref din, mun gaji da ciyamomin nan. Wani ku fito sai ku canza ta hanyar haka din. Amma yanzu ƙarshen tan an gama shine shikenan, yanzu an ce a kai tirela 20. Wannan fa duk ba ita ce matsalar ba. Duk inda kuɗin Najeriya ke zirarewa a dawo da su, a toshe wannan wajen. Ya za a yi Najeriya ƙasa ta yi abin nan ba ma'aikatu, duk ma'aikatan mutuwa suke na gwamnatin tarayya kakaf. Har jami'o'i da suka rage mana in ba a isa abu wallahi sai an sai da su. Dan lokacin Atiku an so da astaghfirullah ba so kira suna ba. Ina fatan fahimta. A lokacin Obasanjo kai ko an yi attempt a lokacin nan, amma shi Obasanjan duk da kafin ya yi kokari ya keda da wannan abubuwa din. Tura sun ce ba su ba da bashi ba sai an mai da gwamnati makarantu na kuɗi. Yana ga cin abin sa Obasanjo bai ci wani bashi ba akan wannan abu. Ina fatan fahimci wannan abu. So ga hanyoyi da za ku canza wannan katin zaben da kuke da shi, kuma bulazin kowa cikin matasa ya je katin zabe. Da mata kowa ya katin zaɓe, in an zo kowa ya fita, kuma ku kasa ku tsare a samu da canji masu hankali a cikinku da shawari da kuma kyakkyawan tsari. Wannan gwamnatin da aka yi ta Tinubun nan, mu 'yan arewa mai tsarin da za mu ci nasarar ta ba, za mu ci gajiyar ta ba. A nan na faɗa wajen hudu ba na ce ba wai Tinubu, mu za mu zaɓi Tinubu saboda addinin musulunci, kuma ba regret akan mun yi muslim ticket. Wallahi ba na dama akai. Mutane duk sun mata ma har da malamai, zaka ko da gangan ko da kikanci sai ga sun ce wai ai ga irin muslim din kenan. Sun kasa recalling me yasa malamai suka yi muslim ticket. Na'am, wasu an ba su kuɗi ko ba haka ba, amma ina da tabbacin waɗannan kuɗin ba su kaɗai ne suka sa malamai suka ce ai muslim ticket ba. Kamar mu nan ba ɗan iskan da ba mu koda naira ɗaya, in akwai shi zo ya faɗa mu gani. Ba su ma zo wajenmu ba. muslim ticket mun yi ne mun faɗa cewa saboda tsarin da aka ɗauko, wata fati ce, wata ƙungiya ce ta kafiran Najeriya ta dunkula kwanta a kwando guda ɗaya, ta ce za ta ga wa musulmi darasi. Abin suka faɗa kenan, za su yi wa musulmi darasi a zaɓe su gani.
suka ware ɗan takara ƙwara ɗaya suka ce duk kwansu a kwando ɗaya za su sa, kuma a aikace abin da muka gani kenan. Za ka samu a unguwar musulmi ko a ƙauyen da musulmi ne suke 99.9 musulmi ne, mewa daga shi Cinyere sai Ingozi sai shi da 'ya'yan shi guda biyu ne, amma a zaben ƙauyen sai ga LP ta samu ƙura guda 3. Haba jama'a, ya nuna faɗin magana da suka faɗa ba fa da wasa suke ba fa, magana suka faɗa da gaske suke. Kuma idan ba dan an yi da gaske a ce an warwatsa ƙuri'unmu ɗin, an ba Musa Kwankwaso, an ba Mustapha, an ba wani, duk da an ɗan watsa ɗin kaɗan, a ce an skatarin ɗin abin haka, kana mamakin wanda ba zai iya hawa ba? Inda sun kai labarin a wani mababi muke yanzu kenan sun fi mewa kenan, in kai baka san siyasar rayuwar duniya ba. Wannan musulmi yasa to bari mu ba su darasi akan wannan abin, sai Allah ya sa aka ba su darasi cewa ko da na biyu ba su zo ba, wanda yana cewa to kaga yanzu a duniyance a siyasance a Najeriya an san matsayinsu, masu hankalin sa su fito sun faɗa cewa to kun ga irin ta muna zaune cikin rufin asiri, muna cewa 50 40 60 45 65 55 ake, yanzu an tona mana asiri ya tona akan wannan abu. Sannan a cikin 'yan takaran in ka ce ba haka ba, shin shi Bola shi wannan wake da suna shi Peter Obi, shin shi ne fi nagarta akan Bola Tinubu? Mun fa san waye Peter Obi, mun san kuma abin da yau musulmi a Onitsha, ban manta ba. Ka ku manta cewa duk musulmin da ke garin Onitsha a set ɗin shi na Anambra, cewa sai ya je ya yi kati kamar ya zo ta ƙasa ne, yana biyan haraji kuma ya sa tag duk inda ya wuce a ganshi a ce to wannan ɗan arewa ne, kenan an tashi rikici za su kashe, ba su da buƙatar identification kenan, bub sai su bubuge kenan. In aka tashi rikici suna kashe mutane amma ba zai tura jami'an tsaro ba. Wannan kuma shine sai sa hula da riga sai ce shine wai abin nan. To ya aka shi wannan ya fi Bola Tinubu? Shi ma Tinubu akwai magana akan shi, ina fatan fahimci wannan abin. Wanda rage shine Atiku Abubakar, muka kalli matsaloli akan wani abin, to shi ya je ya ɗauko wani katon yamuri shi ma a cikin wani abin, sannan yana da nashi matsalolin. Idan muka zaɓi Atiku Abubakar, yanzu faɗan da aka sa mun ji tsoro kenan. Kuma na faɗa a nan hudu ba, na ce inda ɗaiɗaikun sai a ce ba zai a ce ga Atiku Abubakar ba, ga Bola Tinubu, in fifita Bola Tinubu akan Atiku Abubakar. Ba zan fifita shi ba, dan ba abin da Bola Tinubu ba Atiku Abubakar. Me ya fi shi? Shi ma Atiku Abubakar me ya fi wancan ɗin? Duk salma kan ne. Ina fatan fahimta. Ba abin da ya rage sai wa zai ɗabi'i alƙabili. Ina fatan fahimci wannan abin. To wanda ya rage shi ne Kwankwaso, shi kuma bai da mun je mun ɗabi ƙura ba zai ci ba a wannan lokaci ɗin. Ai na faɗa hudu ba, na ce inda a ce musulmi za su yarda su yi wannan abin gaba ɗaya, da sun tara ƙura sun ba Kwankwasa gaba ɗaya. Shi kuma ya canza ya mana fighting, ya zama shi ma ya sa muslim ticket, amma shi ma wani ya ɗauko ko ina ya ɗauko shi ne ma uku dai. Ina fata kun fahimci wannan abu. Da haka wallahi ba ma nadamar cewa muslim ticket, ko yanzu da a ce yare zai waranta irin wancan abun, shikenan yanzu mun riga mun gama da wannan matsala din. Abin da nace shine ba mu kyakkyawan tsari ba. A nan hudu ba na faɗa cewa ai abin da ya kamata a yi, muna tsoron cewa Bola Ahmad Tinubu zai mana kabilanci in ya hau mulki. Na'am, saboda shahara da kabilar su ta yi da cewa akwai kabilanci da san kai da fifita kai. In ka ga dama su masana ma sai kuma kuna yi, yes, in sun faɗa ba sai kuskure ba, domin da Buhari ya hau ce ne ke ya ba manyan mukaman waye ba, yan arewa, ko ba haka ba? Me suka yi muku yan arewan? Ina fatan fahimta. To amma na ce duk da haka abin da ya kamata mu yi, sai a samu wasu kimu manya masu hankali su zauna su ga lissafin cewa yaya menene mu yankinmu na arewa muke bukata. Yankinmu na arewa bukata kaza, ya zo sa hannu. Shi Bola Ahmad Tinubu ai kan haka suka yi mashi, ya je coci suka rubuta mai ya sa hannu zai kaza zai kaza. A lokacin da mu kuma Naja ta tambaye shi
wannan Naja'atu wane ne Bala Usman da ke Kano me ka shirya ce shi bai da plan akan arewa, wanda kuskure ne faɗi haka din, tunda zai shugabanci Najeriya ba zai shugabanci yankin Yarbawa ba ne. Ina fatan fahimta. Shugaban Najeriya ko na Najeriya ne gaba ɗaya, shi sa ka ga muna wa'azi abin da ya shafi Najeriya muna cewa musulmi a wa Najeriya gaba ɗaya ne. Da muka yi wa'azi cewa a kawo abinci a taimaka mu ce a bayan arewa ba, muka ce 'yan Najeriya na cikin hukuba gaba ɗaya domin kai shugaban Najeriya ne gaba ɗaya. To bai plan akai ba, to da bai yi ba ku ɗin da kuke wajen kuma ba ku da plan. Kowa abin da ya aljikashi za ta cika kawai, ya jakashi za ta cika kowa abin da yake kenan. Ai da zama za a yi to mu arewa muna buƙatar kaza, muna buƙatar kaza, muna buƙatar kaza, tsohon shugaban ƙasa ya fara kaza, ya za a gama kaza, ya za a gama kaza, ga abin da sa hannu. Shi ma zai iya cewa to ni ma fa a bangaren mu akwai buƙatar kaza, ka ku ga nayi kaza gaba muku ba, magana ce negotiation. In ya gama kuma shi ma za su hawo daga nan arewa, sai mu ga za mu tsina kanmu abin nan. Don haka wallahi babu damuwa, sai dai matsalar mu imu ne matsalar kanmu, mu imu ne matsalar kanmu, da an samu gap tsakanin malamai, 'yan siyasa, shugabanni, matasa. Kullun na gansu Allah ya san wanda muke tare ga cewa zuciya tana ƙona in naga matasa a zuba haka nan kawai, ka je ka tadda su zuba angoni kawai suna zaune. Wannan arzikin gashi nan a zaune kawai ba abin da ake amfani da shi. Ka je nan ka ga gashi nan ana ɗaukar recruit, ka je gansu abin tausayi. Ga su nan yara ne su suka kansu kuɗin mota, suka yi kaza suka yi kaza, ba wani tsari, wala institution na religion institution, wala kuma local government, wala state government, ba wani tsari. Haka yaran za su yi ta watan gadiya, su za su nemi abincin da za su ci. In aka sace maka kuɗin ka sai dai ka koma bara, a waje suke kwana, ba wani tsari. Duka sun zo sun san kuma ana kashewa, amma saboda suna son sanya za su rayu suke so su samu abin da za su yi. Sun san wasu ba zai a train ma wani zai mutu, wanda an graduate ba zai wuce wata ɗaya ba zai ba ma facin kuɗin ba za a kashe shi, amma sai da so su yi wannan abin. Amma saboda ba matsalar matasa a ajandar mafi yawan shugabannin ƙasar nan tun daga kowane ɓangare, shi za su gasa na azuba kawai. Me zai sa lokacin gaman ciyaman na Zaria ba zai ɗauki nauyin matasa guda nawa ne za a ba shi ba, a ci da su, a sama masu wajen kwana mai kyau, a ba su training. In ma sayan kujerar ake tunda abin ya koma sai ne yanzu a sai masu. Me yasa lokacin gama ɗin Ikar ba zai haka ba? Me na Safana ba zai haka ba? Me yasa ba zai haka ba? Hakan za ga to shikenan ba su, shi za dole su kansu tunani, dole su kansu tunani. Ba tunanin a samar masa aiki su yi, a samar da kamfanoni. Na ce ma kullum kamfanin Najeriya ƙara ƙarewa suke. Akwai wanda ne magana cikin manyan ƙasa cewa to yanzu irin wannan abu mala, me yasa ba ku tashi kamfanoni kaza ba? Sai ce ko an tasa mutuwa za su yi. Shi inda shawarar shi ma shi inda ya hau duk wani abu na kamfanin ma'aikatan zai sayar da su ne kawai. Ƙarar ya gaya mun haka. To kaga haka ake a ƙasashen duniya. In ma haka ake sai mu kwafi irin wannan, mu je mu kwafo tunanin Amerika mu kawo Najeriya. Bayan tattalin arzikin ba ɗaya ba, wayewa ba ɗaya ba, komai ba iri ɗaya ba, sai mu ɗauko mu kawo a Najeriya. Don ya kama mu cewa ƙasashen duniya ana haka ɗin. Haka kuma sai mu wani abu, me yasa ba za a yi samar da irin abubuwan ba? Ga dazuka nan, ga gona, har yau ba mu kai wancan China ba, kuma mun fa China arziki. Ba mu kai yawan India ba, mun fi India arziki, mun fa Indonesia arziki, duka mun fi wannan mutanen arziki. Ta ya za a ce mu zauna da wannan wahala da wannan yunwa din? Ta za mu zauna da wannan wahala din? To amma ku gane cewa ba zanga-zanga ba ita za ta maganin abu. Muna ga muku wannan magani ba ita ce maganin abun ba. Amma a je a yi din tukuna. Ina gudun muku malamanku da suka rage, ku gama cin mutuncinsu, alhakin sai kama ku wallahi idan ba a sa ashika hafa qala lahum rasulullahi na qatallahi wa suqiya, sai zama ne fadam dama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Ina gudun muku haka wallahi. Malaman sun ga muku tsakaninsu da Allah sun ijtihadin su, kun zazzage su, ku je ku yi abin da kuma za ku zo kuna cizon yatsa da na sani akan abin. Ina fata mun fahimci wannan abin. Da haka ne sai da muke masu shine wallahi ba dan ba a san matasa, ba dan ba ma san matasa ba, ba dan ko muna san Najeriya ta ci gaba a yadda take ba. Allah wadai Najeriya ta gaba da take. Amma wanne mataki za a ɗauka na ɗan ba na gyara, shine abin da ya kamata.
da aka sai ku je ku samu malaman ku ce to malamai muna da zama da ku ba mu mafita akan halin da ake ciki, ko ba haka ba? Tunda kun ce mun ce za mu yi zanga-zanga a tunaninmu haka za mu kwaci yancin kanmu, to kun ce ba mafita ba ne, to iyayenmu ne ku malamai, ko gaya mana ya za a yi. Sai a zauna a goga shawara da shawara, ce to ga matakin da ya kamata a ɗauka, ga matakin da ya kamata a ɗauka, ga wanda a ɗauka a waje kaza. Ina fatan fahimta. In na ji da tajagwale duk ku ne za ku sha wahala, ga yanzu jiniya ce ka ba su waje su wuce, su kadai sake sa jiniya ba ruwan abin nan. Ina fatan fahimci wani abu. So matsala ya za a gyara ne, matsalar za a gyara shine ko fara gyara kanku, ko canza tunaninku, tunanin hutu da jin daɗi da waye da waye duk ku tsaya ya za mu gyara. Zaɓe dai shi ne babban bulala da ake wa ɗan siyasa. Zaɓe kowane ɗan arewa, duk ɗan Najeriya ma je kati, ko ba haka ba? Tun da za ana magana gyara Najeriya, to sai a ce shikenan waye zai ilimin Najeriya abin da ne kamata. Wallahi ku zo a canza sanatoci, a canza refs nan da ake da su, a canza wa suke da suna wayannan gwamnonin, a canza suwa ne kuma wayannan ciyamomi da ake da su, duk ku cancanza su, ku sa waɗanda suka dace. Da ƙur'a ku suke zuwa wallahi. In an ba kuɗi ka ce ba ta kuɗi kake ba. Yanzu an gama magana cin taliya, an gama ansar 5,000, an dan ansar kaza. Yanzu magana waye a 'yan takaran, kuma ko mutum bai da ko sisi ku tsaye da shi, ku mai kamfen ɗin. Amma waye zai iya in ya je wakilci kuɗin? Waye zai iya resisting? Dan ka san ba za a yi canji rana ɗaya ba. Waye zai iya kara da waɗannan kurayen da ke wajen? Don wasu kuraye ne a wajen, idan ka shiga sai dai ka narke, idan ba ka zama jajirtacce ba. To suwa matasan da su shiga cikin a gyara wannan abu. Yanzu an bubbuge duk abu buge shi kenan, sai ku zo ga ƙasa ku riƙe, za ku yi da ita. Na fatan fahimci wani abun. Ku gyara lamarin nan, kada alhakin malamai ya kama ku. Malamai ba maƙiyanku ba ne, masoyanku ne. Shi sa in kuka mutu, su kuke fatan zo su tsaya su yi maku addu'a, su kuke fatan zo su yi maku sallah. Da za ku mutu sai ba su yi maku sallah ba, ranku zai ɓaci, danginku za su shiga cikin damuwa. Da za ka zo ɗaurin aure malamai sai duk ba ruwansu da aurenka, za ka shiga cikin damuwa. Da za a ce su ƙi karantar da kowa sai 'ya'yansu, ku za ku shiga cikin matsala. Duk da za su ce responsibility aikin da suke yi su dakatar da shi, matsala za a shiga. To kun ce su ne suka rage muku a gaba, ana so a zubar da kimar su gaba da idanunku. In an zubar da me rage muku kenan? Ku kuka rage kanku kenan? Idan aka taba haka a duniya, ku rage kanku matasa? Allah dai shi kyauta. Jama'a mu nasiha muke yi, amma kuma zagi da batanci wannan ba zai samu, ba zai gaya muku ba. Annabawa sun an zazzage su da gaske su, har ma kashewa an yi, ya rage naku. Amma ina jin muku tsoron fa, idan ba a sa ashqa fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fa fakadzabuhu fa haqaruha fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbin fasawa wala khafu uqubatu. Muna ji muku tsoron wannan abin, Allah shi kiyaye. To wannan shi daga tambaya ya dawo mana dogon zance, mun ci wajen minti 30 ko na'am, wajen minti 50. To in ba manta ba mun kan hadisi na farko a babin ko